Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a yau za mu yi muku magana ne akan yadda ake withdrawal a InSme app. Da fari da Allah kaka manta an baka mana subscribe ba, da yake wannan shine bidiyon mu na farko muna so a mana subscribing. Idan muka ga ana mana subscribing za mu ringa kawo muku bidiyo masu kyau irin wayannan wanda ma suka fi wayannan ma. In ka shiga Google Chrome ɗinka sai ka shiga link ɗin InSme app, zai kai ka mu kamar yadda kuke gani mu dama mun riga da mun shiga app ɗin. Gashi nan yana loading kamar haka. Za mu ɗan jira shi ya gama loading. Yawwa kamar yadda kuke gani in ya gama buɗe maka, yawwa sai kun yi haƙuri waf ɗin yana da ɗan nauyi. Yawwa akwai inda ya rubuta encrypted ɗin nan, wallet ɗin nan, to nan za ka danna. Idan ka danna sai ka ɗan jira shi ya gama loading. Yawwa yana gama buɗe maka sai ka danna inda aka rubuta withdrawal. To withdrawal ɗin nan kana dannawa ɗayan biyu ne, ko ka yi transfer, za ka iya yin transfer, za ka iya withdraw. To mu amma withdraw za mu. Yawwa kamar yadda kuke gani mu ga balance ɗin mu gashi inda aka rubuta available balance ɗin nan. To kuɗin mu kun ga wajen naira 424. To sai ka zo ka rubuta abin da za ka withdrawal amount ɗinka. Mu yanzu bari mu gwada rubuta 400, ko kuma bari mu rubuta 424 mu gani ko zai abin nan. Dama ga account ɗin mu mun riga da mun sa. To za mu sa security abin nan ɗin mu, password ɗin mu. Kamar yadda kuke gani bayan kun saka password ɗinku sai ku yo ƙasa za ku danna submit now. Ga amma withdrawal rules ɗinsu. To minimum withdrawal amount ɗin da suke buƙata kamar yadda kuke gani ba zai yi ƙasa da 200 ba. To bayan haka sai ka je ka danna submit now. Kana danna submit now sai ka ɗan jira shi. Yawwa kaga abin da ya sa mana withdraw application as completely. To yanzu nayi, haka ake yin withdrawal ɗin. To yanzu za ka gan shi zuwa nan da awa 24 ko 48. Mun gode.